yanzu a Najeriya. Ina gaba ne kawai huta wallahi. Abu guda ya ana mutane cika burin su. Ya wangana da buri abu guda ana mutane cika burin su. Wallahi yau sai na gaba ne wallahi. Yau sai na gaba ne wallahi. Yau. Wayo Najeriya. Yau sai na gaba ne. Najeriya kasa ta gwamnati. Malamin bi na kai tona. Ya zani na? Ina da kana. Koro ka bin ne dame kai dame mi shi zani na. Ina na shi wanga yara. Baka sa bin ne dame ko ba sani ba. Dan dan ko ba sani. Damuwa ke take damuwa ta. Take damuwa kowa na duniya. Da wannan. Kowa na tsoron abin da nake so zan je horota da na kashe. Kowa hankali kowa zai kwanta. Anan kwarai yanzu shi zani na horota. Ta daji. Daji aka neman shi. Duk inda yake ko cikin gari ko daji ko cikin ruwa ko sama ko kasa duk inda yake sai na gaba ne kuma sai na nemo shi. Shugaban kasa na tsoro ne. Gwamna na tsoro ne. Senata na tsoro ne. Sarki na tsoro ne. Sarki duniya ba ko ina na irin abu talauci. Ko da mota talauci shi zani na horota. Ko da mota banuri ba Allah. Kajari banuri tabbatar da yan bibe da hankali. In mara ka ba da yana ganin talauci da ba kashe shi ba. Da mu muna kyale